Assalamu alaikum. Alaikum salam. Bawan Allah ya kake a gida? Lafiya lo wallahi kwana. Allah me zaka ce game da mulkin jihar Kaduna nan? Gaskiya mulkin jihar Kaduna nan ba abin da zamu ce sai dai godiya. Mun sha lockdown, iya lockdown. Gaskiya da fai sai dai godiya. Ni babban abin da ya burge ni na ji daɗi ma. Yanzu wannan titin ma na nan na club din nan da su unguwan dosa da kace zaka zo ka yi rusau. Gaskiya mai girma gwamna ba abin da zamu ce sai dai godiya. Ni labarin malam dan ji ya zo min da dama ma da na ji an ce za ka dan kara mai da lockdown wallahi sai hankali na ya kara kwanciya wallahi mai girma gwamna. Allah dai ya biya da Allah dan hanzarta lalla ta su wadarawan nan kwari nan da Allah ta su ungon dosa da sannan da Allah titin nan nan ka turi ya kamata ka dan harzarto dan Allah dan zuwa dan mummurza rusu Allah lalle ya kamata malam Nasiru Ahmad ya rafai amma akwai gidan ubanka a wajen kuwa wallahi babu yalla ya kan da akwai wallahi baran sai ya rufe din nan ba amma ba ka kure